Daga nan sai masu gidan da nake suka kai ni wajen sarkinsu suka ba shi labari na. Sarki ya yi mamaki ya ce, insha Allahu zan sa a mai da kai garinku. Daga nan sai aka yi shela dukkan birni da ƙauye. Aljanu suka taru ba wanda bai zo ba. Sai sarki ya ce, na kira ku ne don ina son wanda zai mai da talikin nan wajen iyalinsa. Nan da nan sai wani tsohon aljani ya zabura ya ce, ni zan kai shi cikin wata ɗaya. Sarki ya ce ya yawa. Wani dattijo ya taso ya ce, ni zan kai shi cikin sati ɗaya. Wani ya ce, ni zan kai shi cikin yini ɗaya. Sarki ya ce a'a, ai dai ƙasa-ƙasa. Sai wani saurayi ƙaƙƙarfa ya ce, ni zan kai shi cikin sa'a ɗaya. Amma saurayin nan daga cikin kafirin aljanu yake. Sarki ya murna ya gode masa sosai. Sai aljanin nan ya sunkuya ya ce min hau bayana. Sai na hau bayan aljanin. Kafin aljanin ya tashi da ni sai sarki ya ce wa Tanimu Dari, kada ka kuskura ka ambaci sunan Ubangiji yayin da kake bayansa. Amma tun yanzu ka karanta ka ce, Allahu shine mai girma, shine wanda ya halicci dare da rana, mutane da aljanu, shine wanda ya raba dangogin nan biyu, ya sanya waɗansu masu kirki, waɗansu shaƙiyai. Da sannu Ubangiji ya isa mana da komai, shi ne masanin abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane. Da sarkin aljanun ya gama nasiharsa, sai aljanin nan ya tashi sama da ni, har na ga mun shiga gajimari, kuma na riƙa jin hailalar mala'iku da kabbara da tasbihi ga Allah maɗaukakin sarki. Lokacin da na ji kabbara da hailala sai na firgita, na ɗimauta, sai na karanta ayatul kursiyu da suratul ikhlasi sau 3. Da gama karatunsu sai na ga aljanin nan yana narkewa. Sai na faɗo daga bayansa na ta gangarowa ƙasa. Ina cikin gangarowa sai na zo ta murya ta ce, ke iska, kama mutumin nan ki sauko da shi ƙasa a hankali. Sai iskar ta sauko da ni wani tsibirin Bahar Imuhit wanda ya fi wancan da na fito. Girmansa da faɗinsa suna da yawa. Sai na ji jikina ba ƙarfi saboda tafiya a cikin iskar da na yi, sai bacci ya ɗauke ni. Lokacin da na farka sai na yi ta tafiya har kwana 5 ban san inda nake ba, ko a duniya nake ko a lahira. Haka na yi ta tafiya har na kwana 3. Ina cikin tafiya sai na hango waɗansu duwatsu guda 2 masu tsawo sosai. A kan kowane dutsen akwai wata farar katanga. Sai na hau dutsen. Da isata cikin katangar ban samu kowa ba a ciki. Na yi ta duba amma ban ga wata halittar Ubangiji ba, sai waɗansu ƙoramu suna gangarowa daga duwatsun cike da ruwa. Na yi ta tafiya har kimanin kwana 30 ban ƙura iyakarta ba. A rana ta 31 sai na tarar da wani tarin ƙasa mai ƙamshin gaske, yana ƙyalli kamar tauraro. Na yi ta tafiya kan ƙasar nan har wata 1 ban ga kowa ba. Na yi ta tunani da damuwa saboda ba ni da abokin fira. Ina cikin wannan halin sai na tashi tsaye, sai na hango birni fari fat. Na hango wani birni fari fat mai kyawun gani. Sai na ce alhamdulillahi, wannan birni lallai za a samu masu shi a cikinsa. Sai na gangaro daga saman dutsen na nufi birnin har na zo bakin ƙofarsa, amma ban ga kowa ba, ba mai shiga ba mai fita.
Ga gidaje da yawa masu kyau, ƙofofin gidajen daga na azurfa sai na zinare, ga itatuwan dabinai da roman suna da yawa a garin. Da na ga abubuwan sai mamaki ya kama ni. Na zauna gindin wata bishiya ina hutawa sai bacci ya ɗauke ni. Daga farkawata sai na ji ana ce mun, kada ka tambayi kowa lamarin garin nan, ka fita lafiya. Sai na zabura a firgice, na duba gabas da yamma, kudu da arewa ban ga kowa ba. Sai na yi ta tafiya ina mamakin kyawun garin nan, gari mai kyau kamar aljanna.